shi'a sun bayyana wayanda ke kiran kansu shi'a su yi ibada shi'a wanda mun ba da challenge mu jama'atu tajdidin islami mun ba da kalubale duk mai zargin mu da shi'a in ya haihu ɗa ne ɗan halal ya kira mu maƙabula ko ya isko mu a wajen karatunmu shirye muke mu zauna ya iya tabbata mana ga abu kaza ibada kaza da aiki kaza da kuka yi wannan shi'anci ne ga hujja gata a cikin littafi ba shaci faɗi ba. In ka yi shaci faɗi muna da maganin fesa mata. Mun karanci shi'a mun san shi'a ba mu taba shi'a ba. Mun karanci shi'a mun san shi'a ba mu taba shi'a ba. Amma wai har yanzu akwai masu cewa shi'a akwai wanda ya je wani gari ya yi ni ina karatu sai tara mutanen garin ya ce wai sherin ganin Ja'far ya kawo hannan kuma sai da ya kawo maku tallar shi'a ta mi muka taba yi da shi'a ko da muka yi zazzakiya ba mu tallaci shi'a ba. Ya ka gaya abin da zaka cewa muna cewa labbaika imamu Khomeini ko kuma Khomeini asalan dan shi'a ne amma da awayayi ta musulunci yace ba magana sunna bace ba magana shi'a bace a zo a yaƙi kafirci to yaƙin kafirci kuma da musulmi waɗanda suka yi imani da Allah da annabi Muhammad gaba ɗaya zai wani zai iya ce man ai su ba musulmi ba ne wannan fahimta kace wani zai iya ce man ai su kafirai ne wannan fahimta kace wani zai iya ce man ai su ba su yarda da Qur'anin ba su yarda da sunnan annabi Muhammadu ba wannan fahimta kace